ba komai zan yi bakin kokari na. Kowa da daidansa, kin ga ko idan na rufe baki ke zaki ban amsa. Kulliya kuɗi na ɗaci burin kishi na rasa, tunda babu na kasa kuma ya za aiki aure ni. Yau rijiyar daji a cikin ramlati ta faɗa, ba kungiya gefe wasa yayi zambari nata. Dan hankali da tunani na za su yi amfani, ma'aje batun mota kafa ta ce ta kawo ni. Juyo kaman fara'a masoyi na ka kalle ni, na cikin mawuyacin hali zo ka cece ni. Yau rijiyar daji a cikin ramlati ta faɗa, ba kungiya gefe wasa yayi zambari nata. Komai nufin Allah ne ba wani abu mai tabbas, ilimi a kai na gunkiya kan shi ne yayo cikas. Ni da ke a soyayya na kamu da fargaba da jiras, ki bi wanda ya dace ba na burin ki zaɓe ni. Yau rijiyar daji a cikin ramlati ta faɗa, ba kungiya gefe wasa yayi zambari nata. Ya zanyi ramlati zuciya ta kai ni ta bar ni, tarkon da na faɗa da wuya wasa ya fito ni. Ramlat ashe burin zuciya na kai